ruwan jikina kin ka zamo hasken idanuna, ina a tare da ke alkawarin ki ba zan saki ba. Rai da so an zo gurin, an zo daidai inda nake so a zo. To ina so ki sani dole sai kin so ni, kuma dole sai kin yi soyayya da ni. Sannan abu na gaba, ina so ki buɗe kunnen ki sosai ki ji ni. Ba da shi bane farin cikin ki, ni kuma shine matsalata. Don haka zan kashe shi. Kai haƙuri dan Allah ka kashe shi Salim, dan Allah ka taimaka. Rai da so, rai da so, rai da so, rai da so, rai da so. Wai ka san me abokina? Ina jin ka. Duk yau ban ga gifta Nabila a cikin makarantar nan ba. Gashi an fito bai kuma ban ganta ba. To Allah dai ya sa lafiya. Shine ne ma abin da nake ta tunani, domin na san da lafiya duk inda take da ta nemi mutum da an yi break. Kash. Gaskiya dai abin dubawa ne. Amma alaiki salam. Na Allah za mu ɗan yi magana da shi? To shi kenan ba matsala abokina, zan shiga cikin makaranta. Wace magana ce da ba za a yi a gaban ka ba? A ba komai, ai baka sani ba. Ko? Anwar gurin ka na zo. Ina jin ki. Wai me yasa kike ta bibiya ta ne? Ina bibiyan ka ne saboda ina son ka. Idan ka ga na daina bibiyan ka, tabbas ka karɓi soyayya ta ne. Yanzu me kike so daga gare ni? Ka ce kana so na. Idan na ce ina son ki shikenan? Shikenan. To ba na son ki. Ko kin taba gani an yi kyauta an anshe ta? Ana yin kyauta a karɓa idan aka yi shi ba inda ya dace ba. Ta kike da yakinin cewa nayi kyauta inda bata dace ba? Baka ba da kyautan ka inda ake ƙaunar ka ba. Ka sani ma ko ba rabon ka bane tana can tana soyayya da wani. Nabila ba haka take ba, kuma ba ni da yakinin cewa zan so wata mace ko za ta so ni fiye da yadda Nabila take so na. Ina son ka kuma ina tabbatar maka da cewa na fi Nabila ƙaunar ka. Ba a halicci wata ƴa mace wadda ta fi Nabila ƙaunata ba. To ko ba ko Ba na son ki, ba na son ki, ba na son ki. Yau ta haɗu ba rabuwa. Rai da so, rai da so, rai da so. Husna, na manta wayata a inda muka zauna ba. kai to ki maza ki je. Bari in je in duba, Allah ya sa. Sauri. Ki sauri ki diba fa. Ruwan jikina kin ka zamo hasken idanuna, ina a tare da ke alkawarin ki ba zan saki ba.
rai da so, rai da so, rai da so. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Bawan Allah na yadda wayana a inda muka zauna. Ni kuma gashi cikin sa'a sai Allah ya sa na tsince ta kuma gashi da mun bani da waya. Ni ba wayan bace damuwa na, sim din shine abin damuwa na. Dan Allah ko a wani gurin ne ka ajiye min sim din sai in zo in dauka. Ba komai ko da wayan ban samu. Shikenan nagode da wannan kyautar taki, ki zo mu hada bayan cafeteria. Za mu zo mu amsa. Ya naji kuma kin ce ga kunin zuwa, kafa ki zo min tare da yan sanda. Ni da ƙawata ce. A'a, na fi so ki zo ke kaɗai. To shikenan ba matsala, zan zo ni kaɗai ɗin. Ok, to shikenan. Ka gani ko abokina? Sai da na gaya maka ba zan tsaya in saurari wannan shirman abin da za ta faɗa ba. Ka zo ka tilasta ni sai da na tsaya. To wai me ya faru abokina? Wai ta za ta kalli tsabar ido na ta gaya min tana sona. To in ban da abunka abokina mene dan ta ce tana son ka? Kai ka san wa nake so a makarantar nan kuma ka san cewar ita ce farin ciki na. Ta kake tunanin zan iya ba wata soyayya ta sabanin ita. Ai ina ganin kamar ba wani abu a ciki dan ta ce tana son ka. Ka amince mata kawai. Da mafarki ne cewar za ka iya goya wata mace a kan soyayya bacin Nabila to zan iya farkawa, amma wai sai gashi abin mamaki da kanka kake gaya min cewa in karbi soyayyar wata sabanin ta Nabila. Haba abokina ai ba abin mamaki bane, so gaskiya ne. Ka san yacce take ji a cikin zuciyarta? Ka san inda take ji abokina? Haka ne, so gaskiya ne, amma fa ka sani ko zan bata nata ƙarya zan bata domin na gaskiya da yana gurin ruhina, amma ka sani ba halayya ta bace ƙarya, don haka ba zan taɓa iya furta ina son ta ko da wasa. Gaskiya ne, amma kai shawara da kwakwalwarka ka ba ta koya ne, ina ganin da zai fi abokina. Ba da buƙatar shawara inda akan soyayyar Nabila ce, saɓanin wani abu na soyayyarta ko na ƙarin confidence akan soyayyarta. Gaskiya ne, ka so ta abokina. Ina ganin kamar ba wani matsala bane dan ka so ta. Kaga dan girman Allah mu bar zancen nan, da mun raina zai iya ƙara da kunzuma. Kai ni addu'a ma ne gwara da Allah ya sa Nabila ma bata zo ta same ni da ita ba. Zo mu tafi kawai. Yau ta ɗuwo barabuwa. Ruwan jikina kin ka zamo hasken idanuna. Salamu alaikum. Na ƙaruso wajen kuma ban ganka ba. Ok, to mu shikenan. Rai da so, rai da so. Assalamu alaikum. Lallai yanda na ji muryarki haka na yi tsammanin ganin ki. Me yasa ka ce haka? Au, ya haƙuri. Daga kawo saƙo zan buge daga malam masallaci. Ga saƙonki na kawo. Oh, na gode gaskiya. Mene kina ƙoƙarin yi ne? Mana saboda in cika alƙawarin da na ɗauka. A'a, ni ma ta ishe ni. Shi kenan, na gode. Amma dai kai bako ne a makarantar nan ko saboda ban taɓa ganin ka ba. Ni bako ne a makarantar nan kuma gashi na yi gamo. Da me kai gamu sai da ce wata abu ne? Na yi gamo da sarauniya kyau mana. Ya sunanka? Ni suna na sai kin bani 50,000. Da shi kenan ni nawa ko baka tambaya ba, suna na Nabila. Gaskiya ne Nabila suna mai daɗi. Ni suna na Hayat. Kan cika ki da surutu bari an koma kila. To na gode. Rai da so, rai da so, rai da so, rai da so. Ina so in fara miki babu ke babu Allah. Duk ran da na ƙara jin labarin ma kin ce wai ko kun ne kin haɗu sai ranki ya ɓaci. A haba, dama ke ce yar tsakuwar da yake magana a kanki? Ana bayar zaki da haka, ashe ba ki wuce haka. Ko ma ne na gaya miki babu ke babu ke. Duk ran da na ƙara ji ko da a labarin kin kula shi sai ranki yayi mugun ɓaci, na gaya miki. Gaskiya kina ruwa. Usman mu Kina ruwa. Yawwa kin ga, kina da labarin ya fara sona.
ina a tare da ke alkawarin ki ba zan saki ba. Ranka zauna nan. Ya hage ciki ne. Noma na Ka zo ka yi shiru ba ruwan ka mutumi na. ai kawai ina dan zaune ne. Ka gane? Dama ko ta shawara da muka yanke ni da abokina. Tun da gari makarantar nan mu uku nan da abokai ne ko ba ka. To mun riga mun zauna mun yanke shawara akan soyayya ka da Nabila. Amma kana ganin me zai hana ku haɗa kai da Azima domin ku cimma manufarku? Ma'ana burin ku kenan ko? Gaskiya ne, dama mun riga mun yanke shawara, shi yasa muka zo muka same ka ni da abokina. Ok, to yanzu kana ganin yau Azima nan maganar za ta yadda kuwa? Me zai hana ta yadda? Za ta iya tunanin kamar zagon ƙasa ai za a yi mata. Sai da muka yi tunani akan haka tukunna muka yanke wannan shawarar. Zan da yi tunani akan haka. Ok, to shikenan ba matsala yayi. Na gode. Ya. Rai da su, rai da su. Ƙawata ni fa abin da wannan ta faɗa. Abin ya tsaye min a raina. Ba kya gani kuwa ba haka bane tunda kika ji ta faɗa ka wataƙila dai in ba a yi ba dai ba za ta faɗa ba. Gaskiya ba na tunanin alwani zai miki haka. Duk da haka in ba rami me to zai kawo rami. Gaskiya kawai da ki share ta dai faɗa ne kawai don ta firge ta ki. Amma ba na tunanin zai miki haka fa. Kawai kin san ma ba komai. Na da ina neman ki a makarantar nan za mu yi magana akan Labila da Anwar. Ina so duk yanda za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu raba wannan soyayyar tasu. Insha Allah, to amma ta ina kake ganin za mu bullo wannan lamarin? Ok, to yanzu ƙoƙarin da za ki min ina so ki gano menene Labila take so da kuma menene abin da ba ta so, shine kawai ƙoƙarin da za ki min. Insha Allah mu zan baka wannan kokarin. Na Allah ne ma ina so kaman kokarin nan duk inda ya zama Anwar yana zama, dan Allah kai mu kokari ka gane min shi. Zan cika maka muradan ka, kai ma kai kokari ka ga ka cika mu. Okay, to shikenan yanzu sai an jima zan yi miki wannan kokarin, ke ma ki samu ki min wannan kokarin. Insha Allah. Nagode. Rai da su, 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 rai da su. Soyayya ta rai da su. Rai da su, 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 rai da su. Soyayya ta rai da su. Yau ta haɗu ba rabuwa, alkawarin ki ba zan saki ba. Amma alaikum salam. Barkanku. Yawa Salim, me ke tafa da kai? Anku wata bukata ce ta kawo wurinka. Anku na san ka san muhimmanci na a wurinka. Salim kenan, wannan aiwa sai ka jaddada ba. Okay. Anku bukatar da na zo da ita nake so kamar shi ne, na san ka san Nabila. Nabila. Okay, na gane ta. To anku ina so a exam din da za yi. Ina so ka kayar min da ita. What? Baka da hankali ne Salim? Ka san abin da kake faɗa? Wannan ita ce bukatata. Na san ba za ka manta da cewa matsayin da kake kai mahaifina bane sila. To wannan kawai bukata nake so. Sabanin haka anku, wataƙila kai za ka iya faɗo a cikin jarabarka. Wai me abu yake so ya zama wannan irin wannan ne? Rai da su, rai da su, rai da su, rai da su, rai da su.
alkawarin ki ba zan saki ba. Kaga wai Nabila bata ci exam din nan ba? Na gani. Abokina ke bai kamata a ce ka kasance cikin bakin ciki ba sakamakon kana cikin ɗaya daga waɗanda aka kafa sunayensu sun ci exam din nan. Haka ne, amma me yasa kake tunanin zan yi farin ciki bayan kana kallo Nabila bata ci jarabawa nan ba? Haka ne, amma bai kamata ka kasance cikin bakin ciki. Kamata ya duk inda take ka je ka neme ta, ka rarrashe ta, ka ba ta haƙuri ko zuciyarta ta isa yi aboki. Na san duk inda Nabila take tana cin cikin damuwa da ɓacin rai na rashin cin wannan jarabawa ta. Gaskiya ne, amma ka yi haƙuri ka neme ta, ka rarrashe ta. Shikenan, kai ma ka zo da magana. Rai da so, soyayya tare da so, yau ta haɗu ba rabuwa. Nabila, ina so ki sani kowane ɗan adam akwai irin jarabawarsa da ƙaddararsa a duniya. Ina so ki ɗauki cewar faɗuwar ki jarabawa ita ce ƙaddararki. Haka ne, amma fa ƙawaye na duk sun ci exam ɗin nan, ni kaɗai ce kawai ban ci ba. Haka ne, idan ƙawayenki sun ci jarabawa ke kin faɗi, amma ini na ce abin da ɗauka cewar faɗuwar ki jarabawa tamkar faɗuwa ta ce, haka yin nasarar ki a jarabawa tamkar nasara ta ce. Don haka gani nake kaɗaici da kike shiga da damuwa ki koma gefe ba zai yi miki maganin wannan faɗuwar jarabawar ba. Tashi kenan yanzu ki dariya an ga wannan fararen haƙoran naki. To ko kefa fushi baya miki kyau. Rai da su, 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 soyayya tare da su, yau ta haɗu ba rabuwa. Rai da su, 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 soyayya tare da su, yau ta haɗu.